duk wanda yake waka ko yake taimaki Ganduji ko ya wani kokari idan ka cire Murtala Silan Garo shine yayana kawai, amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da ni a cikin tsarin Ganduji. To zan Ganduji ce zai rushe min gida, ya san inda zai gina min wani. A hukumance ba a tuntube ka ba irin a shirya abin nan haka na rusa wurin? Ai gidana dai a jihar Kano ko me aka ce ko akan wayan ne fa na yi shi. To na san Ganduji bai sa a rushe min gida ba. Saboda haka ni ban fi karfin doka ba, ban fi karfin a ce in mutum bai daidai ba a mai gyara, amma dai wannan gidan ba ni na gina ba. Shin wace waka ce ka ci mutuncin Ganduje? Ni ban sani ba wallahi, wannan dai kai ka faɗa. Ni dai na yi waka APC ce a saman PDP lalle sai Kashim sai Ahmadu Bola ba su ba. Masu bibiyar DCL Hausa da sauran shafuka na sada zumunta barkamu da wannan lokaci, sannan mu kuma da kasancewa tare da ku. A baya-bayan nan ana ta cece-kuce tare da murza gashin baki a siyasar jihar Kano da ma arewacin Najeriya dangane da menene Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da rara zai ce bayan wasu bayanai da wata takaddama da ake cewa ta faru a baya-bayan nan. Da haka ne muka gayyato muku shi domin jin halin da ake ciki da ma wasu tambayoyi da za su biyo baya. Haji Dauda, barka da shigowa cikin tattaunawar tamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraronmu da kallonmu na wannan kafa ta sadarwa mai albarka, muna muku fatan alkhairi, jinjina ga magoya baya. Ina kuma ƙara ba da haƙuri akan an ji na yi shiru ban ce komai ba. To ka san an ce wani lokacin an ce shiru ma magana ce. To haka, to bari mu fara tattaunawar kai tsaye. Haji Dauda Kahutu rarara, wasu suna cewa sakamakon abubuwan da suka faru a baya-bayan nan, wasu suna cewa kamar ka ma fita daga cikin jam'iyyar APC ko za ka yi wa jam'iyyar APC wato unguli da kan zabo. Me ya abin yake ne? In bana nan za a san bana nan. Ka san mutum 1000 za su je taro, wani ma ba a san ya je ba, amma idan rana ya je za a ce ya je, idan bai je ba za a ce bai je ba, sai dai idan ban so a ganni ba ko kuma daman ba tare ne kai ni ba. To kaga wannan ba wani abu bane, ya kace duk Bahaushe zai fahimci abin da nake nufi. Ma'ana ni ina jami'ar APC, da na bar APC da ka ji labari. To wanne hali ake ciki dangane da takaddamar da ke tsakaninka da gwamnatin jihar Kano? Ni ba wani takaddama ko ni magana ce ta ni na ce ina yin sha'aban sharaɗa, shine waɗanda suke zige-zige suna magana suna cewa kamar yadda ka faɗa ba sa son angulu da kan zabo, dole ne sai na dawo na APC sak ko na yi kaza. To mu dinnan mu muka yi ma'aikata ba zan ce ni ba, amma mai girma shugaban ƙasa shi kawo magana sak, kuma da yawa sak nan ta kawo mana sakarkaru da yawa. To kaga saboda haka a wannan gabar ya kamata mu duba mu ga menene ya dace, me kuma ya cancanta a yi. Duk wanda ya cancanta, ina bin Asuwaju saboda dalilai da yawa waɗanda ya yi abubuwa da yawa waɗanda an gani, waɗanda kuma muna sa rai idan ya ci zaɓe zai yi abubuwan da suka fi wanda ya baya. To duk wanda zan ɗauka saboda dalilan da zan tallata shi. Shi yasa ake cewa ni in zan yi za a sani, in ba zan yi ba za a sani ba. In ba zan yi ba za a sani. Saboda dole in dai zan yi zan tallata. To wannan tallan wanda zan tallata dole yana da hujjoji na tallatawa ne a matsayin ɗan takara ta. Kano tana da buƙatar ɗan takara wanda zai tsaya da kafar shi. Ana zargin ka da cin mutuncin gwamnatocin Kano da zarar suka kawo ƙarshe. Misali kamar Malam Ibrahim Shekarau da waƙar Malam ya ci kuɗin makamai da Tsula ya shiga tsilla-tsilla ta Kwankwaso, sai ta baya-bayan da ake ganin kamar ka ci zarafin gwamna Ganduje. Wasu suna ma cewa kamar salon ban kwana da gwamnonin Kano kenan da kake kenan, ko koya abin yake? Wannan gaskiya shifting gizo ne. Maganganu ne na ni mutumin karkara ne. Bana raba kaina da ƙauye saboda ni na yi zaman karkara. Saboda haka Hausa ta tana bambanta da mutane da yawa.
sadaka wani zubin ne magana ana cewa zambu, wani ce zauranci, wani ce to kuma da ita waka siyasa duk lokacin da zaka bada sako a siyasa sai ka dau hankalin mutane. To maganganun da mutum da bai fahimta ba zai tsaya tambaya akai ya fi tsayawa akan shi jini ake nufi. Amma duk wanda zaka ji ya ce rarara ya ce kaza ko rarara ya ci ko ya zage ni, Hausa ta ce wani zubin ba a fahimta. In ne magana wani ba zai fahimci abin da ke cewa ba sai ya ce a ai wannan wani ya zagawa saboda ita waka siyasa musamman ni irin tawa tunda ni darar siyasar nake yi ni ba wani wakar fim nake ko wata waka a ina wakar yabo ko waka faɗakarwa amma a wannan gabar na fi yin wakar siyasa direct ko kuma an fi sani na da wakar siyasa saboda ita wakar siyasa kowa da kani zaka ma in dai ka faɗa abin da wani bai fahimta ba to kawai ya zama zargin zambo aka mun ko habaici aka mun ko zurunci aka mun to wannan ba za ka raba jita-jita da wannan ba amma dai wallahi da wannan masu shaci faɗin mai girma Ali Ibrahim Shekarau lokacin da nuka zo ni bai ma sanni sosai ba amma dai Allah ya sa na masa waƙoƙi guda 2 ko 3 sun yi tasiri alhamdulillah da aka zo aka ja layi kaga layin mai gidana zan bi har muka dawo gurin Kwankwaso har muka dawo gurin Dr. Abdullahi Umar Ganduje muna tare da Ganduje kuma har gobe ni na tare da Ganduje sai dai in shi da yace baya da buƙatar tarayya ta da shi. Shin yanzu ya alakar ka da gwamna Ganduje an san a kwanakin baya akwai lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ma ya zo shi gwamna Ganduje ne ya ɗauki CD na waƙoƙin ka ya mika wa shugaba Muhammadu Buhari a matsayin tsarabar jihar Kano. To ni dai alakar mu wadda muke da ita tana nan. Saboda ka san akwai shedanci a cikin hidimar siyasa. Wani sai munafunci zai ci abinci. Yanzu nake gaya maka mawaka guda 2 sun haɗa kai ko kuma suna mitin ko kuma suna tattaunawa ina rarara yake da fili ko yake da gida a cikin Kano a je a ce ma gwamna ya kwace gidan nan ko ya kwace filin nan ko ya rushe ka gane to kaga wannan ya kace shedanci ne saboda haka ni alaka ta da mai girma gwamna tana nan kuma daman ko ina cikin Kano ko bana nan sai in shekara ko in wata 6 ban haɗa gwamna ba amma dai muna ma juna fatan alkhairi wanda wannan gabar mun yi na ce ni ba zan yi mun zauna da shi na ce ya ce in yi ɗan takarar shi na ce ba zan yi ba ya ce me yasa na ce kai me yasa kake yin shi bai gaya min hujjar shi ba ni ban ga mai tawa ba ya ce dan me ba zan yi ba na ce kai dan me kace za ka yi da ya gaya min tashi ne mai ga mai tawa to haka dai muka tsaya amma da ni alaka ta da shi ba ta canza ba kuma ko a yanzu da ake cewa mun samu matsala har wasu ke cewa wai gwamna zai rushe min gida to gwamna ya rushe min gida saboda me to amma rarara duk da kana nuna alaka mai kyau tsakaninka da gwamna Ganduje ya ce ya tsaye da Dr. Gawuna Nasir Gawuna kai kuma ka kawo wani takara da wato honorable Sha'aban Sharaɗa ka ci shi kake goyon baya wannan baya nunin cewa kenan kana son kadarar gwamna Ganduje koko kimar gwamna Ganduje a siyasance ta ja baya? Sai ka gani ma inda za a min adalci a wannan gabar nawa ma ya kamata a bi ni dan takarantawa tunda gani na goyi bayan Ganduje na ƙara goyon bayan Ganduje yanzu ya kamata tunda duk abin nan ɗaya muke yi da shi taimake ni in taimake ka bakin gurgudu saboda ba alfahari nake ba duk wani wanda zai magana Ganduje wahala ko shi na fi shi wahala akan takarar shi rayuwa ta da rayuwar iyali na gaba daya in baka manta ba da aka ce kafin a sa yan conclusive an fara kona gidana a cikin jihar Kano kafin a sa yan conclusive an fara kona office dina duk me aka ce duk Allah ya kiyaye duk wannan bai dame ni ba dan yanzu an ce za a rushe min gida ba wannan bane saboda in na duba wancan me aka ce wancan rigimar da na shigo na fito nan gurin ai wannan nafila ce wannan magana ake me aka ce tsakanin da uba amma dai duk wanda yake waka ko yake taimaki Ganduje ko yayi wani kokari idan ka cire Murtala Silan Garo shine yayana kawai amma wallahi sun matallahi ba wanda ya wahalar da ni a cikin tsarin Ganduje to zan Ganduje ce zai rushe min gida ya san inda zai gina min wani to duk magana ce ta banza wannan ya ce an rushe Marara gida wani ya ce an ce gobe za a rushe an ce kaza babu na san mai girma goma ba yanda za a yi maganar rusau din kai har yanzu an ce gidan naka ya bi ta magudanar ruwa hanyoyin ruwa ne haka masu jita-jitar kamar a hukumance ba a tuntube ka ba irin a shirya abin nan haka na rusau din
ai gidana dai a jihar Kano ko me aka ce ko akan wayan ne fa na yi shi. To na san Ganduje bai sa a rushe min gida ba. Saboda haka ni ban fi karfin doka ba, ban fi karfin a ce in mutum bai daidai ba a mai gyara, amma dai wannan gidan ba ni na gina ba. Gwamna ne wanda yake ci lokacin ya gina wannan gidan da ake cewa za a rushe din. Gwamna ne gina da kanshi wannan gidan da nake ciki. Ni ma da na zo kawai dan renovating ne na gyara na shiga. Saboda haka ina ganin gwamna kuma ba zai gina abu gwamna ya zo ya ce wannan ginin bai yi ba ko an yi akan ruwa. Saboda duk wa'inda gwamna yake sawa aiki wancan irin su ne da yau nan wanda suke bada takarda suke bada approval da komai a yi wannan. Shi gwamna Ganduje ne ya gina ya shi ko wani gwamna ne daban? A wani gwamnan ne, ni gidan da ake magana tun zamanin Oneya aka gina gidan. Kaku tun zamanin Oneya aka gina. Saboda ka ni ma da na zo haka na saya, na dan gyaggyara, na dan ɗora bene, na dan yi yan matattakalar da zan rika hawa ina dan kwanciya. Saboda idan gwamna ya zo ya ce wannan gidan na Rarara bai zauna daidai ba, Ganduje zai ce wannan gidan na Rarara akan aka ce akan ruwa yake. Iyalai na duka fitowa za su zo su kunna sai to baba ina za mu je yanzu. In ya rushe shi zai kai su saboda kawai jikokin shi ne. Saboda haka magana ba wannan ina ƙara gaya maka ne saboda mutane da yawa suna kira na wai Allah ya sanya alkhairi an rushe gidanka na ce wallahi a ba wanda ya rushe min gida kuma ni na san Ganduje ko bana nan ba zai rushe min ba. Ne ya ce a can baya sarkin gwamna ya rushe min guri amma dai ba gidana bane. Ya rushe min guri wanda nake ginawa dan ina yin dan gurin kwallo da jim haka da dan wani guri dan dai gurin neman abinci ne haka na dan hada ina yi. Ya turo aka rushe wanda raina ya ɓaci sosai har a cikin abin da in an bani haƙuri nake faɗa har da shi wanda shi silikin gwamna ne ya kamata in ci arzikin abu ɗaya kafin ya rushe gidan da awa ɗaya ko awa biyu na kira shi a waya na ce an gaya min ka ba da approval za a je a rushe gidana da gaske ne da gini na kenan ya ce a'a ba haka bane na ce da Allah in haka ne ka bani dama in rushe da kaina da ka rushe min ka karya min mutunci na amma duk da haka ya je ya rushe amma da aka yi magana da duk wannan turawa zai ce ai hakuri na ga mutala ce to kai hakuri wannan ba a daidai ba amma dai Allah yadda za a dauki mataki to na hakura wannan hujjojin da ya bayar da kuma wayanda suka zo suka yi me ka kulla abubuwan dan ban sani ma ko kila a cikin mawakan ne aka yi wannan saboda wannan karan ina ga maka wai ka nuna me ka duba yanayin namu yanzu mawaki na takara amma mawaka suna sare shi dan fim yana takara yan fim suna sare shi yanzu kana da takara kamar ko wannan rusa gidan naka da ake yada jita-jita kamar cikin mawaka ne kenan wasu suke cewa Ganduje zai rushe ma gida to ai yanzu abun ma ya bar me ya bar kan zargi tunda yanzu in ma ana so a rusa din ko kuma su suke so a rusa mawaka tunda akwai mawaka guda biyu waɗanda ba ma rusa gida suke magana ba ai magana gida a Kano ko a wannan ko fili ai me aka ce baka san guda nawa ne da ni ba kuma ban san nawa ne da ni ba ka gane dan kila wani ma yana haya a cikin gidana bai san me aka ce bai san nawa bane ko kuma wani makwacin gidana ne bai san gidana bane amma dai idan ka duba a ce mawaki ne zai bada liket ko kuma yake neman liket ina ne kadarar rara take mu je mu ce Ganduje ya rusa wannan mawakin kuma da inda me aka ce yanzu idan na koma na ce zan yi dan takarar gwamna shi baya nan ka gane to amma dai ni abin da ke dubawa ne wannan ya dubi abin da zai same abin da yake fuskanta kan shi ke sara da kanshi to kai me kai musu shi nake nima me yake nake neman ayat tambaya na wannan abin ni abin da yake bani tsoro ba wai a kaina ba akan yan baya dan ni duk wanda suke maganar haka sai da ikon Allah kuma amma ni a gaba nake suna baya kuma gaban da nisa tunda har sun san nayi kokari na mallaki wannan kadarorin to ko da sun ga wasu kadarorin ba su ga wasu ba kuma haka Allah yayi kuma haka Allah ya tsara to saboda haka ni tsoro na ga yan baya kada su yi kofin da wa'annan abin da suke yi ina ma zargin cewa kamar akwai wata waka da ka fito da ita kai wa shi gwamnan Kano bayan da kuka fara samun takaddama ba a sanya ka a wato kwamiti na yakin neman zaben shugaba ba ake cewa kamar ka yi masa waka har ka faɗi wasu kalamai haka shin wace waka ce ka ci mutuncin Ganduje ni ban sani ba wallahi wannan dai kai ka faɗa ni dai na yi waka APC ce a saman PDP lalle sai Kashim sai Ahmad Bola ba su ba wannan waka ce na yi
amma ka san duk lokacin da za ka yi waka siyasa ni na gaya maka bayan na maimaita ba waka ta akwai maganganu wasu kalmomi da zan iya fito da su wanda wani ba zai fahimci abin da nake nufi ba to kawai sai ya dauki wata kalma sai ya dora a kan shi to wanda ya dora wannan ba za ka hana shi don ba za ka dakatar da shi ba saboda shi zuciya ta yadda wannan abin da wani ake ko da wani ake amma ni ba wallahi ba wani abu da na taɓa gwamna ko wani abu babu ai abin ya wuce wannan ai problem din wanda ma yake jikin gwamna idan zai taba ni mantawa yake ni da gwamna mu ne a sama da ni da gwamna din nan idan ka ni ne in ka miƙar da gandu da ni nake kai tsawon shi saboda duk abin da aka taba gandu da ni nake sa hannu in kare ko nake sa kaina in kare ko jikina saboda ka to duk wanda yake tsikari na ta ƙasa ko zai tsikare ni to idan fa zan yi wudul ya san wanda zan daka kaga na abin me kenan magana na ce ni yanzu ni da mai girma gwamna a jihar Kano duk wannan randabar da aka taho mu ne a sama idan an taba ganduje ni zan fito in yi feleke in tsagargale in tare saboda haka ni ne tsawona ya kai inda yake wanda duk wanda zai jiho wani abu zan bude kirjina wanda zai taba zan bada bayana saboda haka to wanda yake can kasa yake dukan kafata to ko dai in ya sare min kafata ina faɗi kaga masu jifan gandu sun samu dama kenan ko kuma masu kawo sara ko kuma idan yana tsikari na ina watsal to ya san in ina watsal ya san wanda yake tabawa ba ni ke tabawa saboda garin watsal ban san kuma ta inda zan yi buje-buje ba kila to kaga ina ganin masu duk wani mai kaunar ganduje ya kamata ma kada ya ce zai soki rarara ko zai taɓa rara akan wani abu saboda rarara ɗan nan a gurin ganduji shi in ka tambaye shi bai san iya nisan alaƙa mu ko zumuncin mu da ganduje ba saboda ni kadai din nan na gaya maka banda iyalan shi ni kadai na bada rayuwata kuma ko iyalansa ba su abin da ne ba so ni rayuwata na baya gaba daya wa'inda su abin da suke yi su a ɓoye suke yi ba a san suna yi ba ni kuma abin da nake na fili ne aka ce an ci zaɓe na ce ƙarya ne na ce tale ko talabi na zo ne baban auga ganduje na zo ne zama daram baba ganduje zama daram na zo ne a kotun ma ganduje ne duk waɗannan waƙoƙi ne waɗanda ba wani mawaƙi ko na siyasa ko na wani ɓangare da zai iya ɗauka wannan ragamai in ba ni ba so ni kawai na imani da Allah na imani da wanda nake biyo wannan muna tare da shi duk abin da ya same shi idan ban taimake shi ba a wannan gabar to ba wani lokaci da ya taimakon shi to ina ganin to sai kuma ga kamar wani zai ce in ba rami me ya kawo rami an ga cewa bayan da wannan takaddama ta kunno kai sai aka ganka ka fada a jihar Kaduna an ganka da wasu 'yan takara ma ana tsammanin kamar ko ka fara kwashe ina ka koma Kaduna ne saboda Kano ta fara maka zafi a wallahi na je Kaduna an gaice ni Kaduna dan takarar gwamna na Kaduna Malam Ubasani ya gaice ni kuma na je ya ce an ce yanda kake wannan magana an ce za a rushe min gida ce a'a wallahi ba haka bane nace ai ni na san Ganduje idan ma zai rushe min gida to akwai abin da yake so gina min yana so ya ninka min shi ne ko kuma ya bani abin da ya fi shi amma dai ba zai rushe min gida ba haka nan muka kuma a lokacin ma asuwa biyu na gari muka haɗu muka gaisa gaba ɗayan mu muka tattauna na menene ya kamata a fito da shi wanda zai taimaki arewa ko kuma ya taimaki wannan tafiya tamu ta APC a sama insha Allah. To da kai maganar Asuwaju Bola Ahmed Tinubu a dan takarar shugaban kasa kenan na APC da ya zo Kano kana cikin mutanen da suka tarbe sa koko dai ka koma gefe guda. A ni lokacin bana Kano na je gona saboda ina me aka ce ina aikin masara. To na je kuma washe garin na aka ce zuwan nashi na je Gombe to na yi wani aiki. To a wannan gabar ne ina ganin shi ya zo Kano to ni kuma daman ina da ɗan takara a Kano na ADP to saboda haka idan na zo nan gurin su suna talla Asuwaju suna tallar ɗan takararsu ni kuma ina talla Asuwaju ina tallan Malam Sha'aban to kaga me aka ce wasu masu irin shedanci za su iya samun dama don da za su shedanci a wannan gabar to shine na ga wannan ba lallai bane tunda lokacin da zan je Gombe ma na so in zo amma dai na ce kawai bari in bari sai na je Abuja ko kuma in na dawo
na samu lokaci da zan je mu gaisa da shi Asuwajin. To, da farko an fara sanya ka cikin kwamitin yaƙin neman zaben shi Bola Tinubu, daga baya kuma aka fito da jadawali babu sunanka. Kamar ya ka ji da cire sunanka da aka yi? A daman ni ban ce a sa sunana ba, amma dai akwai mutanen da na bayar aka sa. Shi sa ne wata waka wanda ma ya ce a cire sunana, ni daman ban ce a sa sunana ba. Akwai wanda ya je ya ce sai an cire sunana saboda ina yin ADP a Kano. Wani mutum ne ya je ya ce lalle sai an cire sunana, ko wani yaro ko wane ne haka ya ce lalle ba sa bukata ta a cire sunana a Kano. Tunda ni daman kuma ba wai Kano aka sani ba, ani ina wakilta Arewa ne, in ma ban wakilta Najeriya ba, ni na wakilta Arewa ne. Ka ko dan me yake cewa dan bana layin Kano, dan bana layin takarar Kano ba zai shafi Asuwaju ni a gurina ba. Sai dai su kuma abin da suke gani a su a bangaren su dole za su ji haushi na ce, saboda duk lokacin da ka ce ba na son dan takarwa nake so, to ka san shi dan siyasa ka zama abokin gaba a gurin shi. Ni ko ina ganin ba me yake ce ba abin gaba bane. Wannan na nufin kenan duk da sunanka baya cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe, in an fara zagayawa jihohi daban-daban za a dinga ganin rana a wurin yaƙin neman zaben Tinubu kenan ko kuwa? To wanda Allah ya bada sunan shi kuma waki zai bada sunan shi. Ni da Allah ya bada sunana tuntuni. Ban gane ba. To ai duk wanda bai san jagaba ba, yanzu ya san jagaba a bakin rara ne. Wanda bai san Asuwaju ba ya san Asuwaju a bakin rara. Ka gani, wanda bai san Asuwaju ya ci zaɓe na firamare ba, ya sani ne a bakin rarara. Asuwaju jagaba shine gaba, Allah shine gaba. Saboda haka duk wani abu da za a yanzu kaga ai kamar kwalliya ce, ka gani kwalliya ce a jikin budurwa, in ba budurwa za ka ma kwalliya. To ina ganin wannan, ni kawai ina gode ma Allah, don da yazo ce zai yi wani dan zakalkalewan shi ko wani abu yanzu, to ai mutane suna gane ina abu. Ai aiki ba da takarda ba, ai ba takarda ce ta nuna aikin ka ba, aikin ka shi zai nuna aikin ka a cikin wannan hidimar. Ni tambayar da nake, kamar har yanzu za a ci gaba da ganin ka cikin hidimar Tinubu, ko dai tunda dai an fitar da sunanka kuma da sunan mutane 6 da haka da ka bayar, za ka koma kana sa ido haka daga baya? Alhamdulillahi, akwai waƙoƙi da na shirya kamar guda 13 haka na ce zan yi kafin zaɓe in Allah yadda, saboda zan fito da nagartar shi, zan fito da abubuwan da yake shirin yayi, zan fito da abubuwan da yayi kafin a zo, sannan an zo lokacin zaɓe kuma zan ma 'yan jam'iyyar mu kirari na me yake cewa na su zaɓi Asuwaju, dan Asuwaju zai yi abin da ba sa tunani. Wace jam'iyya? Ka san kai kana da jam'iyyu ne guda biyu a yi cewa yanzu, wace jam'iyyar ciki? A to ani yanzu in dai ba san zuciya zaka yi ba, muna magana Asuwaju ne yanzu. Magana Asuwaju, ina layin Asuwaju, ko ina jihohin nan guda 18 ina layin Asuwaju, haka a Kano ma Asuwaju nake yi. Sai dai in Asuwaju ne ya ce baya da bukata ta, ko kuma jami'ar APC ce ba da bukata ta, to kuma wannan bayan da zan yi. Amma dai in dai muna tare da Asuwaju, ina yin Malam Shaban a Kano, saboda haka duk inda ka sani za mu kai sako, ko za mu yada sako, ko za mu ba da sako, ko za mu shigar da sako, to za mu shigar da shi. Kuma insha Allah, kamar yadda muka saba shigarwa yana shiga, kamar yadda muka saba faɗa ana saurare, insha Allah na san masu saurare ba za su gaji da sauraron mu ba, don muna kawo musu abin da ya dace ko kuma ya cancanta, ko kuma abin da ba za su yi da na sani ba idan sun bi. Amma kana ganin shi Asuwaju da mutanensa da ke Abuja, 'yan siyasa kenan, gaggagaggan 'yan siyasa na APC, za su yi farin ciki da yadda a Kano ka aje jam'iyyar su, ka ɗauki wata jam'iyya? Ai ba ajiwa ne ba. Ani na ce a takarar gwamna ina yin Malam Sha'aban ne. Amma a Kano ma kaji na ce ai ni me aka ce ni Asuwaju nake a Kano. Kako yanzu ana cewa ina fara da Ganduje. Ai idan na taimaki Asuwaju ce ai Ganduje na taimaka. Akwai wasu da suke cewa akwai alamun za a shigo da wani tsari da waƙoƙi irin naku na siyasa, su ma sai an rika tace su a hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Shin ya kake kallon wannan tsari? To ai daman komai a doka yake ai. Ni ai daman shi shugaban hukumar tace fina-finai na ga zai shaide ni. Ne waka bacin gurgudu ina kaiwa.
saboda ka abinda ba a fahimta ba an tambayan na fahimtar shikenan, wanda suka fahimta kuma shikenan. Ai da magana waka ai ba wai cewa ake in ma duk ma wanda ya kai wakar cewa ake abu da kaza ka faɗa me kake nufi, saboda an ka fahimtar da su shikenan. Ai duk ma wanda suke cewa ba za su kai atance ba ko su suke wahala kansu.